Na saba wa alaikum salam. Me yake faruwa ne haka? A kuma Allah mutu ba wannan. Zai kana gani yanzu zai wannan ya me yake faruwa? Ku barin gaya muku. Mu matsalar al'ummar mu mun maida hakuri al'ada. Duk abin da ya faru a duniya ba za a binciki malam me ya faru ba. Sai a ce wai hakuri. In baka hakura ba sai a ce wai he ka ce ba musulmai ba. To bari in gaya maka haƙurin da Allah ya ce a yi inna Allah ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. In ka ga zina kakkai zina, in ka ga cin amana kakka ci amana, in ka ga za a cutar da wani kakka yadda a haɗa baki da kai a cutar da wani. Amma kawai al'ummar mu sun zama wani iri, mun mai da haƙuri al'ada. Baka san me ya faru ba, kawai a yi haƙuri. To a yi haƙuri ɗin, an ƙi a haƙura, ka san me ya faru? Da ka zo sai ka ce me ya faru, ka ji nasa, ka ji nawa, amma kawai ka ce a yi haƙuri, in na ƙi haƙura a ce na yi rashin kirki. Saboda ni ko faɗawa rijiya ne sai a ce na tada ƙura, saboda ana ƙina. Kuma ana sane sai a kaɗe ka a mota, ko a yi ma wani cin zalin, kawai sai a ce ai a bari. In aka yi sadaka 3, ko kuma in aka yi sadaka 7, a je gidan a bada haƙuri, sannan sun yi laushi. Kai, daga labar nan. Wannan! Kaga. Wannan dalla! Kai na ruwanka, shaidar zir, baka san me ya faru ba.